Wato su turawan nan ba su taɓa barin mu zauna lafiya ba. Yanzu kallo imaginary mota ce wannan ake tunanin da shi wasu shekaru za a ƙirƙire ta, a haka za ta dinga tafiya wannan mota. To ya kuke ganin wannan mota a Najeriya? Yanzu kalli wata mota ce aka artificial, ita ainihi ba mota ba ce ba, amma wajen parking ɗin mota ne. Yanzu kalli yadda ta buɗe. Yanzu wannan aka ta Najeriya haka dai yadda ɓarawo ya kai da yamma satan ma mota ba zai iya ba. Sai dai in tattara ta za a sace duka su biyu. To haka sace su biyun shi ma ba ƙaramin aiki ba. Yadda dai an ce a Najeriya ma akwai ɓarayi masu mugun ƙwaƙwalwa wanda za su iya tattara wannan su sace. To amma ya kuke gani, za a iya sace ta ko ba za a iya sace ta ba? Yanzu za ku gani ta gefe zai buɗe sai direba ya fita. Wannan parking space ɗinsa ne wanda ba sai wani ya zo ya ma parking a wajen da kake parking ɗin mota kawai. Yanzu kalli wannan ita ma imaginary mota. Kai abin zai dinga baka mamaki fa in kana kalla wani lokacin. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Oho, kan ba yanzu ta girma. Abin fa sai ku gadi kawai kamar rainin hankali ne dai gashi ne. Wannan turawan ba sa son